saya za ka ce a bari a yi haƙuri, za a ce ma'aikaciya guda kuma a ce a bari. Ai a ɗaya yi haƙuri a ba mu time just 2 days. In 2 days insha Allah zan nemo inda take. Kaya na jikina ai. Kaya na jikina. Aka masu tsallaka ne. Kai baka gani ba na gaya maka inda ka san ba faka ne shiga ne. Kawai sai da ka ji na gaisuwa kawai da inda na faɗa. Sai ka ji na barka kawai. Ina kusa gari yayi. Muga shi kuma da me yazo? Niki gudu, nisa gudu, nisa maza gudun artabu. Da na gudu gwaza na faɗi, a rada ko da na faɗi na fi yaro suna. Gudu cinikin kare, daga ba kare ba sai da doki sai ɗan da bai da hakika mai kizan maza kizan artabu. Ni dan makoɗi na buga ban aljihu, a rada ko da aljihu ɗan sarki ne. Ina mai rabon wani, ina rabon wani, ina rabon wani, yana ina. Gidan fulani, oh gidan fulani.